Rai da ƙaddara. Labarin Rai da ƙaddara littafi na 1 na Lubna Sufyan. Babi na 3. Shekara ta 2003. Adi ya kira ta da sunan da Khalid ya saka mata tun lokacin baya iya kiran sunanta. Maimakon Fadila ɗin sai ya gajarce shi zuwa Adi da kowa yake kiranta da shi yanzu. Ki ba jin rana? Kai ta girgiza mishi duk rashin magana irin ta Naufal bai kai Adi ba. Dan ta ita duniya ba ta tashi ba. Komai da sanyi-sanyi take yin shi. Kusan ita ta kwaso jikin fulanin. Yanzu haka idan ka ganta ita da Naufal ɗin babu wanda zai ce ita ce babba. Kanta da wahala idan ya kai kafaɗar shi. Ba ta da tsayi kuma ba ta da jiki, sai hasken fatar da kusan gadon shi suka yi. A gaje take jinta, ta rasa inda dadi ya tsaya da yau bai zo ɗaukar su ba. Ta riga da ta saba da an yi hutu, ta fito a bakin gate take samun motar shi yana jiranta. Yau dadi ya daɗe. Ta yi maganar cike da ƙosawa, Naufal bai amsa ta ba, bai san me zai ce mata ba. Inda yana da zaɓi zai zauna a makaranta abin shi. Duk satin duniya sai dadi ya zo ya gansu. Wasu satukan da Khalid yake zuwa, sai dai a wani ɓangaren idan ya tuna zai ga dada, sai ya ji komawa gida ba abu bane mai muni kamar yadda zuciyar shi take faɗi. Sati 3 ne kawai hutun nasu. Idan ya rike numfashin shi kafin ya sauke zai ga kwanakin sun wuce kamar ba a yi su ba. Zai ƙoƙarin guje ma lanna a satuka. Dadi muna ta jiranka. Muryar Adi ta katse mishi tunanin da yake. Yana ɗaga kai ya kalli dadi da yake mishi murmushin da yake mayar mishi. Sai ya ji kamar an fi sati rabon da ya ga dadin saboda yanda ya yi kewar shi. Ba kun guje ni kun zaɓi bodin ba yaran nan? Dariya suka yi ga baki ɗayansu. Inda za su biye Julde, san ba za su haɗa hanya da makarantar kwana ba. Ya fi so ya dawo gida ya gansu kafin ya kwanta. Idan ya tashi da safe ma, ya gansu kafin ya fita. Saboda su baya tafiya ta wuce kwana 2. Kewar yaran shi za ta fara tambayar shi. Sai dai a lokaci ɗaya kuma ba shi da zuciyar hana su abin da ya ga muraran suna so. Da zai iya, da ba za su zo makarantar kwana ba. Musamman Naufal da baya ƙaunar ya ga yayi mishi nisa. Su Adi yaran shi ne, jinin shi ne, daga jikin shi suka fita. Ba zai ƙarya ba, suna da matsayin da za a kai ruwa rana kafin wani ya taka shi a zuciyar shi. Amma matsayin Naufal abu ne da ba zai iya furtawa ba. Babu kalaman da zai iya amfani da su ya misalta yadda yake jin Naufal gab da zuciyar shi. Amana ta ne Julde, yaran nan amana ta ne. Abin da dada ta dinga jaddada mishi, abin da yake so ya kalli ba ita ba har kowa yanzu ya ce, Naufal amana ta ne, ni ya kamata Bukar ya ba amana. Saboda Naufal ya fito daga jikin Bukar ne kawai, amma dukkan wata ƙauna da uba zai yi wa ɗanshi ita ce yake yi wa Naufal. Kuma yana gode wa Allah idan ya ga irin murmushin nan a fuskar Naufal. Idan ya ga yadda Naufal yake nuna mushi ko duniya za ta haɗe waje ɗaya tare da mutanen cikinta, in dai za ta sake buɗewa to zai riko hannun shi a matsayin uba. Soyayyar da take tsakaninsu mai girma ce, sai dai rubutacciyar ƙaddarar da take tsakaninsu tana son danne girman soyayyar. Bajjo, jiba idanuwanka, kana ma cin abinci? Dariya Naufal ya yi mai sauti. Ba ga yanda Adi ta koma ba? Kallonsa Adi ta yi. Rabon da in koma wani abu an bi shekara 3. Ina nan yanda nake, da gaske idanuwanka sun rami. Akwatin shi da ya tashi daga kai yake ƙoƙarin ɗauka kafin Julde ya ƙarasa ya karɓa. Bai yi musu ba ya sakar mishi. Ko siyayya ya fita da su shi yake riƙe laidojin. Duk yanda za su yi su karɓa zai ce, yaushe hannuwanku za su iya ɗaukar wannan kayan da nauyi sosai. Da akwatin Adi ya haɗa ya saka su bayan motar. Yanayin abincinka ya sa ba na son ka a makarantar kwana Naufal. Na san wahala za ka sha. Gaban mota Naufal ya buɗe ya shiga.
Adi ta hau baya. Dadi ya zagaya ya zauna a mazaunin direba ya rufe murfin. Har ya tayar da motar ya juya yana mitar yanda Naufal ɗin baya cin abinci duk ya rame. Murmushi kawai Naufal ya yi. Ina ci fa Dadi, don ba ka gani na kullum shi yasa. Kai Jilda yake girgizawa, ko satin da ya fita da ya zo ganin su bai ga yayi zuru-zuru haka ba. Shiru kawai Naufal ya yi, don bai san mai zai ce ba. Jilda bai san cewa ya fi ƙoshi a makaranta fiye da gida ba. Tunda yana da zaɓin na ya ci abin da aka dafa ko aka san haka. Idan shinkafa da miya ne, ya amshi fara, yana da kifin gwangwani zai juye a ciki ya ci abin shi. Wata rana sai ya ci snacks. A gida ba shi da wannan zaɓin. Akwai kifin gwangwani da Dadi kan ce saboda shi yake siyowa. Kamar kuraye haka Scarlett suke akan nama. Shi ne kawai baya cin nama kwata-kwata. Ba alaji bane ba, kawai baya jin zai iya cin nama tun yana da ƙarancin shekarun shi. Da ya gan shi a cikin miya ma hankalin shi tashi yake. Daga kaza har sauran nau'in nama. Bai san a shekarun yarantar da ba zai iya tunawa ba ko ya ci. Iya wanda zai tuna kawo yanzu baya haɗa hanya da duk wani abu nama. Amma kifin nan bai isa ya taɓa ba. Idan ɗanye ne aka kawo don a yi miya, nan za ta sarrafa shi yanda zai zama haramiyar shi. Shi yasa bai taɓa saka rai a duk wani abu da sai ya fito ta hannunta sannan ya iso wajen shi ba. Idan Adi ta zo hutu yana jin daɗi, yana cin abinci da miya, da kanta take shiga kicin ta yi mishi miya ta kuma juye a roba ta kai mishi ɗakin shi. Me yasa ke haka nan na? Shine tambayar Adi duk idan nan ta yi ƙoƙarin hana ta. Wasu ranakun har da duka, amma ko ban ɗakin na ta shiga sai ta san yadda ta yi ta kai ma Naufal ɗin wani abu da zai ji daɗin shi. Kifin gwangwani kuwa ita da Khalid suna ɗiba su kai mishi ya ajiye a ɗakin shi. Khalid da ɗaiɗai zai ɗauka. Adi za ta iya ɗaukar kwalin gabaki ɗaya. Wata rana nata na makaranta a da ta dawo hutu take zuwa ta kai mishi. Kamar ba ta ci kwata-kwata, tana tarawa ne don shi. Ƙananan abubuwa irin wannan yasa yake jin ta har ran shi. Ka daina jira sai nan na ta baka abu. Idan ka gani kana so, ka ɗauka ka tafi abinka. Takan faɗa mishi wasu lokutan idan ta kai mishi wani abin, sai dai yayi dariya, baya son tashin hankali sam. Duk wani abu da zai yi ya guje ma faɗan nan na zai yi. Wani lokacin zai rantse ganin shi kawai har zuƙa matar yake yi. In ba Dadi yana nan ba, baya shiga ɓangarenta. Ko yunwa za ta kusan halaka shi, da ya leƙo ta windo ya ga tana falo sai ya koma. In Khalid yana nan zai mishi magana ya zubo mishi abinci. Idan baya nan kuma zai ci duk abin da yake da shi a ɓangaren shi. Yanzu ma da suka ƙarasa akwatin shi ya ja, zai nufi nashi ɓangaren. Kamar jira kake Naufal, ba za ka shiga ka ganin taka ba? Murmushi ya yi. Dadi na gaji, zan watsa ruwa tukunna. Kai kawai Jilde ya ɗaga ya rufe bayan motar yana ɗaukar akwatin Adi da ta yi saurin kamawa tana faɗin, bajja za ka ba, akwai wasu kayan shi a ciki. Idan ya kwashe na je in ɗauka. Ta ƙarasa magana tana kallon Naufal da fuskar shi take ɗauke da alamar tambaya. Kai ta ɗan ɗaga mishi. Cikin sanyin jiki ya ƙaraso yana jan akwatin nata ya haɗa da nashi ya nufi ɓangaren shi. Ita da Dadi suka wuce cikin gidan, tana ba shi labarin da ba shi da kan gado don kar ya tambaye ta wanne kayan Naufal ne a akwatinta. Takardun meye wannan? Saratu ta tambaya tana rarraba takardun a tsakanin hannuwanta. A karo na babu adari tana jin takaicin rashin ilimi. Ɗaya daga cikin rashin gatan da maraici ya yi mata. Duk da boko ce ƙarshen abin da aka damu da shi a inda ta tashi. Amma ko ba komai, an sa ta je makarantar allo. Babu wanda ya damu da yadda rayuwarta za ta kasance. Takardun filayen Bajja ne za a siyar da wasu a sai mishi gida. Wani abu ta ji ya taso da ba za ta ce ga daga inda yake ba, amma ɗacin shi har akan harshenta. Filaye, Jilda ya ce, hakan na nufin ba ɗaya ba, ba biyu ba, tunda yana kiran wasu daga ciki za a siyar a sai mishi gida.
Yana dukiyar shi Saratu. Naufal na da dukiyar da tunaninki ba zai taɓa hangowa ba. Ba taimaka mishi nake badan ina biya mishi kuɗin makaranta. Ganin dama ta ne kawai. Kalaman Julde suka dawo mata a wani lokaci can baya da ta yi tsegumi kan yanda zaman Naufal ɗin yake ƙarin nauyi a kan shi. Ba za ta daina wahalar da ƙwaƙwalwarta wajen tunanin inda Bukar ya samu arziki har haka ba. Bukar fa, Bukar dai da ya bar ƙauyensu da sunan zuwa neman ilimi. Tsoron kar tunanin ta yi kara ɗin da wani zai ji shi yasa take tausar shi. Amma akwai ayar tambaya mai girma akan wannan kuɗin da Bukar ya bar wa Naufal, kamar yadda akwai babbar tambayar da kowa ya yarda ya furta akan asalin haihuwar Naufal. Dukiyar Naufal ba ta ƙarewa ne? Har nawa yake da? Sauran maganganun suka koma mata saboda yanayin juyawar da Julde ya yi yana kallanta. Me matsalarki da dukiyar shi? Sanin yawanta, amfanin me zai yi miki? Kau da kai ta yi gefe, abinda take ji yana ƙara ninkuwa. Wannan dukiyar da yake kira Naufal na da ita, da Salim take hangota. Duk wani jin daɗi da yake gidan duniya, rayuwar yaranta take hangowa a ciki. Su Khalid ma ya kamata a ce suna da gidajensu yanzu, tunda kana da hali. Kuna sauraron wani labari ne a taskar Bakandamiya. Domin neman ci gaban shi ko kuma ƙarin wasu littattafa da rubutun marubuta, sai ku ziyarci shafinmu a yanar gizo-gizo na www.bakandamiya.com. Ƙaramin tsake Julde ya ja kafin ya taka ya fizge takardun da suke hannunta yana mayarwa cikin jakar shi. Bai san me yasa da ya dawo hannunta kan jakar shi yake fara sauka ba, sai kuma ta dame shi da tambaye-tambayen da baya so kan duk wata takarda da za ta gani kamar ya aike ta. Duk takardar da za ta gani in ba za ki iya karantawa ki ji ko ta mecece ba, kar ki sake damuna da tambaya. Maganganun shi sun yi mata zafi ba ɗan kaɗan ba. Duk da ba yau bane rana ta farko da yake amfani da duk damar da zai samu na goranta mata rashin ilimi kamar laifin nata ne. Karatun Hausar da ya koya daga baya ne da ɗan kalaman Turanci da ya tsinta akan titi suke ƙara ba shi damar zaginta haka. Ka sama min makaranta ko ta yaƙi da jahilci ce. Ta furta cikin wata irin sanyin murya. Sosai Julde ya kalle ta, wannan karin kafin ya kwashe da dariya yana girgiza kai kawai. Har ran shi dariya ta bashi. Duk tsayin shekarun nan ba ta yi tunanin shiga makaranta ba sai yanzu, saboda tana son saka ma shige da ficen shi idanuwa fiye da yadda take yi yanzu. Takardun shi ya mayar tsaf ya gyara ya ƙarasa yana samar wa jakar waje ya ajiye. Fita ya yi daga ɗakin barcin nasu zuwa falo. Yana jin motsin Adi a kicin, hakan ya sa shi tunkarar kicin ɗin ya kuwa ganta tana wanke-wanke. Sanne da aiki, da murmushi a fuskarta ta juyo. Dadi, ba wani aiki bane ba fa. Kai ya jinjina, komai ma in dai ya danganci hidimar cikin gida, amsa ɗaya Adi za ta baka. Dan wajenta ba aiki bane ba. Har mamakin ƙoƙarinta yake yi a ƙanƙantarta da take da shi. Gashi sanyin halitta bai sa tana da sanyin jiki ba. Ni ma zan leƙa dare ne. Wannan karin fuskar ta cike da roƙo ta ce, dan Allah zan je. Saura kaɗan in ƙarasa. Ɗan jim Julde ya yi sannan ya amsa, bari to in duba Khalid, na san za su je su ma sai su shirya duka mu fita gabaki ɗaya. Murmushi ta yi har haƙoran da suka bayyana kafin ta juya kamar tana son ƙara sauri wajen ganin ta gama da wuri. Ficewa ya yi daga ɓangaren nasu gaba ɗaya yana nufar na Khalid. Hannun ƙofar ya kama ya murza yana shiga da sallamar da Naufal ne ya koya mashi yinta a ko'ina zai shiga. Dadi baka yi min sallama baka shigo. Yakan faɗi har sai da ya saba da yin sallamar da a baya bata dame shi ba. Kai tsaye yakan tura ƙofa ya shiga waje. Yanzu kam a kasuwa ko shagon wasu zai shiga da yake a buɗe sai ya yi sallama. Yana ganin yadda hakan ke siya mishi kima idanuwan mutane da yawa. Ba kowa a falon sai Salim da ya ƙara shigewa cikin kujera kamar yana son haɗewa da ita. TV na ta aiki amma babu sauti, hakan ne ma ya sa Julde yin sallamar shi da Salim ya amsa can ƙasan makoshi. Idan wani da bai san yaron ba
ya gani zai ɗauki hakan a matsayin rashin girmamawa, kuma a wajen Salim ba haka bane ba. Yawancin maganar shi duk daga ƙasan makoshi take fita da yanayin kamar an mishi dole ɗauke a fuskar shi. Dadi. Naufal da ya fito daga ɗakin baccin shi jin sallamar dadi. Ya kira yana ɗorawa da ina kwana. Murmushi Jil da yayi, lafiya ƙalau, kun tashi lafiya ko? Kai Naufal ya jinjina. Ina Khalid ku shirya mu je gidan dada. Amma ba kwana za ku yi ba. Dakuna fuska Naufal yayi. Dama ina son in je fa dadi. Mun yi maganar zuwan da Adi. Kai Jil da yake girgizawa. Kwana ɗaya to. Dan Allah, gobe idan ka dawo kasuwa sai ka biyo ka ɗauke mu. Numfashi Jil da ya sauke yana daidai da lokacin da Salim ya fitar da wani sauti da ke nuna alamar hirarsu ta hakura shi, yana ƙara shigewa cikin kujera. Murmushi kawai Jil da yayi. Ku shirya to. Sai da Naufal ya jinjina mishi kai tukunna ya juya yana fita haɗi da ja musu ƙofar. Naufal kallon Salim yayi. Bai san lokacin da ya yanke hukuncin dawowa ɓangaren da kwana da wuni ba. Shi ma tun da ya zo hutun nan ya gan shi. Kafin ka je hirar Salim za ka daɗe. Zai iya tashi da safe bai ce wa kowa komai ba, ko hanya ta haɗa ku wucewa za ka ga ya yi ƙoƙarin ganin ya kauce kar ma iskar da kuka kwaso ta haɗu da ta juna. Magana ma idan yana yi, kamar bakin shi cike yake da harshe saboda yadda take fitowa. Naufal zai iya cewa duk da Salim na cikin mutane shi kaɗai yake rayuwar shi. Ko ka sa shi cikin harkarka da wahalar gaske ya shiga. Duk wani abu da zai sa a yi rikici, Naufal na guje mishi. Shi yasa tun da ya dawo ya ga Salim a bangaren da yake kira na shi na zaman falo. Akwai TV a ɗakin shi idan kallo yake son yi, shi ma zai saka sautin daidai kunnen shi ne. Kafin Salim ya zo ya ankwasa mishi yana faɗin, ka rage balum ɗin TV ɗinka Bajjo, yana shigar min ƙwaƙwalwa. Duk wani surutu ma shigar ma Salim ƙwaƙwalwa yake, kamar kunnen shi ya fi na kowa ji. Anya hamma Salim baban faya ba ne? Khalid ya taɓa tambaya bayan ya baro ɗakin shi a ɓangaren nan na ya same su a falon da tazarar shi take wajen taku 10, har ma da wani ɗan sirraƙon lungu a tsakani yana watsa musu wani irin kallo. Me yasa ba za ku yi magana irin ta mutane ba? Ta ya mutum zai yi bacci kun cika gida da ihu? A ɗaya idanuwa kawai suka yi shi da Khalid suka miƙe suna barin ɓangaren gabaki ɗaya. A cikinsu babu wanda zai ce ga rana ɗaya da Salim ya taɓa lafiyar jikinsu, amma akwai marin da ya yi wa Adi kan tana wanke-wanke tana kiɗa da cokula a cewar shi. Amma dukkansu suna shakkar Salim ɗin. Naufal ya juya zai koma inda ya shigo, Khalid ya banka da ƙofar yana faɗin, wai ka san wa na gani ko? Maganar ta koma mishi saboda idanuwan shi da suka sauka cikin na Salim da ya ɗage girar shi duka biyun. Ko dan girar Salim kusan kullum a sama take, kamar baya sauke ta. Hannuwa Khalid ya ɗaga cikin ban haƙuri yana motsa labban shi ba tare da yayi maganar da sauti ba, ya ce, ya haƙuri. Yana takawa a hankali ya ƙarasa inda Naufal yake, ya tura kafaɗar shi suna nufar ɗakin baccin Naufal ɗin da kamar jira yake Khalid ya tura ƙofar. Dariya ta kubuce mishi. Ban san man faya na zauna a ɗakin bai. Khalid ya faɗi da alamar dariya a muryar shi. Har mamakin irin jin Salim suke yi. Dadi ya ce mu shirya mu je gidan dada. Naufal ya faɗi har lokacin da alamar dariya a muryar shi. Ni ai na yi wanka. Kai Naufal ya jinjina. Ni ma na yi wanka. Ban dai ci komai bane ba. Zan karya a gidan dada kawai. Daga baki ɗayan suke karyawa a ɓangaren nan naɗin. Yanzu tunda kowa ya fara girma, sai suke zaɓen lokacin yin karin idan ba ranakun makaranta da Julde ba zai bar su fita ba su saka wani abu a cikinsu ba ko ya yake. Naufal yana da kayan tea ɗin shi, akwatin da Adi ta bashi nata har da ƙaton gwangwanin madara da bata fasa ba sai na Milo ƙarami, da kifin gwangwani wajen gwangwani 20. To kuma ma ya ga Salim ya sake kwaso wasu kayan tea ɗin ya ajiye a kicin ɗin ɓangaren nasu, da kofuna da yawa, da ma dai ɗan ƙananan kayan amfani. Ya ga har gas ɗin kicin ɗin an haɗa. To mu jira dadi ya fito sai mu wuce, cewar Khalid yana ɗorawa da, na san da Adi za mu ji. Lukman dai ba zai bar nan narshi ya je wani waje ba. Murmushi Naufal ya yi, a huta kan babu inda gashi. Suna nan zaune suna hira ta windo ɗin ɗakin Naufal da yake ta waje yake suka hango dadi. Kusan a tare suka miƙe suna fita. Hamma sai mun dawo, Khalid ya faɗi, hannun Salim ɗin ya ɗaga yana musu alamar su fita. Dariya suka yi a tare suna ficewa. Daman dan neman tsokana Khalid ɗin shi ma
ya yi wa Salim ɗin magana. Har wajen motar dadi suka ƙarasa kusan a tare da Adi da take sanye da riga da wandon da za ka iya gani saboda hijabinta iya gwiwa ya tsaya. Ta rataye jaka a gefe sai robar take away a hannunta. Dare ya yi sanda na gama jiya, da furta tana miƙa Naufal robar da ya karɓa yana jinta da sanyi, alamar a firij ta kwana. Duba ya yi ta ƙasar robar yana ganin farfesun kifi ne ko miyar kifi, ba zai iya ganewa ba. Ya dai san taliya aka dafa jiya da dare da miyar kifin da ya san ba zai iya ci ba dan ya Khalid da ita. Sanda ya shiga ɓangaren ma don su gaisa da dadi ne. Me kika bashi ni baki bani ba? Cewar Khalid da ko inda yake Adi bata kalla ba. Yanzu da suka ƙara hankali Naufal ya san Adi dare take bi idan nan na tayi bacci ta dafa mishi abu irin haka. Hannun shi na dama da baya rike da robar da ta bashi ya ɗora akan kirjin shi inda ya fi tunani zuciyar shi take, dan nan ya ji ya ɗauki ɗumi, sannan ya ɗaga hannu yana nuna Adi da ta yi murmushi. Ya san ta fahimta, ba shi da kalamai in dai akan kulawarta ne, amma tana da waje mai girma a zuciyar shi. Allah yake roƙo da ya ba shi aron rayuwa mai tsayi a tare da Adi don ya kwatanta biyanta duka kirkin da take mishi. Su baya suka shiga shi da Khalid, tana shiga gidan gaba har lokacin da murmushi a fuskarta. Ba ta san duka labarin Naufal ba, amma tana hasaso rayuwarta babu dadi da nanna, tana hango dararen kadaicin da take tunanin yana fama da shi. Ita ɗin ko kusa da matsayi na uwa ba za ta hango ba balle ta taka. Amma in dai tana numfashi za ta sama ma Naufal duk wani sauƙi da yake a ƙarƙashin ikonta. In dai har yaya mace na zama mahaifiyar da mutane ke faɗa, za ta zamewa Naufal. To, da sauraro wannan shine ƙarshen babi na 3 a cikin littafin Rai da Ƙaddara, wanda fasihiyar marubuciya wato Lubna Sufyan ta wallafa. Kuma kun saurare shi ne a taskar Bakandamiya. Domin neman ci gabansa ko kuma ƙarin wasu rubutun marubuta, sai ku ziyarci shafinmu a yanar gizo-gizo na www.bakandamiya.com.